Malam, malam, Eh? lafiya? Haba sai ka ce ba musulmi ba ka zo ka zabga tagumi sai ka ce ba mu a garin musulmai ba muke. Wani lafiya mai gida? Haba mai gida. To ko me ya dame ka ai maganin sa Allah. Maganin sa Allah ina da yaro. Me yake damun ka? Ina da yaro a gida shafa aljanu sun shafe shi. Aljanu? To ai ni ina da magani. Ai ba tagumi za ka tsaya kai ba. Ina da mai magani. Malami ne sadidin bari in je yanzu nan zan abin nan da shi. A'a to za ka ja din ko kar ka sa in ta jiran gaba. Zan dawo ka tsaya zan dawo. jiran ka. Yanzu nan zan dawo. Ina da kuɗi na a hannu fa. Ka bar wannan magana yanzu nan zan dawo. Ina fa jiran ka. Zan dawo yanzu. A da lafiya. Ina nan dai ina jiran ka. Mun kuɗin ne ma. Kai nake nema. To ina ke dale ba ka Kai tattalu. nake nema ka tsaya. Wani yana da mara lafiya za mu je mu ba. Wani ba iya tafiya to A lafiya ciwon aljanu. Aljanu ya kama shi. To ya zabi mai bu. Kudi kawai Magani ka tsaya ni magani za mu na saya gadi. kai magani kada ji. Ba kai Aya. ka tsaya zan gaya ma. To ina turare da ka. To mu je. Ina ta jiran sa. Yawwa salamu alaikum. Na je na same shi yanzu ya ce mu je in kai ka wajen sai. To shikenan bari in je in tawo da A mara lafiya ai zuwa zai same shi ma. Zai je same shi. Shikenan. Yawwa nan ne. Shiga. A kaku yana dukawa. Uwarsa kurma yau akwai lamari. Uwarsa. Dole in ci daɗi. Kurma! Lafiya?